Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa bidiyon mu na uku inda muke karatun huruf na Larabci tare da ku Umar Muhammad Baffa. To a wannan bidiyo namu za mu sake yin duba zuwa ga wasali, amma kamar da muka yi a baya ɗaiɗaikun su yanzu kuma za mu yi alwaslu ijmalan, wato wasali gaba ɗayan su za mu haɗa su a wuri ɗaya sai mu karanta su. To mu shiga cikin karatu. Kamar yadda na faɗa muku ne a karatu na baya, wasula ko ce wasali madadin vowel suke a turance da kuma baƙaƙen nan biyar na gini a Hausa, wato a, i, o, u, e. To a Larabci kuma su muke cewa wasali, kuma guda uku kawai muke da su. Kun ga muna da misali idan muka ɗau ba'un muna da ba, bi, bu, yayin da kuma Hausa take da ƙarin waɗannan guda biyu, tana da bo, tana da be. To Larabci kuma ba shi da be sannan ba shi da bo. Kenan idan za mu yi irin wannan karatun a Larabci sai dai zama ba, bi, bu, ta, ti, tu, ja, ji, ju, fa, fi, fu. To haka zai kasance. Da fatan masu sauraro suna fahimta. To bismillah, bari mu shiga karatunmu na yau, mu duba wasalin nan gaba ɗayansu akan kowane harafi za mu sami shi, wato duk wani wasali da yakan iya ɗauka. To da farko za mu fara daga kan alifun. Alifun fataha a, alifun kisra i, alifun dhamma u, a, i, u. Ba'un fataha ba, ba'un kisra bi, ba'un dhamma bu, ba, bi, bu. Ta'un fataha ta, ta'un kisra ti, ta'un dhamma tu, ta, ti, tu. Tha'un fataha tha, tha'un kisra thi, tha'un dhamma thu, tha, thi, thu. Jimun fataha ja, jimun kisra ji, jimun dhamma ju, ja, ji, ju. Ha'un fataha ha, ha'un kisra hi, ha'un dhamma hu, ha, hi, hu. Kha'un fataha kha, kha'un kisra khi, kha'un dhamma khu, kha, khi, khu. Dalun fataha da, dalun kisra di, dalun dhamma du, da, di, du. Zalun fataha za, zalun kisra zi, zalun dhamma zu, za, zi, zu. Ra'un fataha ra, ra'un kisra ri, ra'un dhamma ru, ra, ri, ru. Zayun fataha za, zayun kisra zi, zayun dhamma zu, za, zi, zu. Sinun fataha sa, sinun kisra si, sinun dhamma su, sa, si, su. Shinun fataha sha, shinun kisra shi, shinun dhamma shu, sha, shi, shu. Dadun fataha da, dadun kisra di, dadun dhamma du, da, di, du. Ta'un fataha ta, ta'un kisra ti, ta'un dhamma tu, da, di, du. Za'un fataha za, za'un kisra zi, za'un dhamma zu, za, zi, zu. Ainun fataha a, ainun kisra i, ainun dhamma u, a, i, u. Ghainun fataha gha, ghainun kisra ghi,
ghainun dhamma ghu, gha, ghi, ghu. Fa'un fataha fa, fa'un kisra fi, fa'un dhamma fu, fa, fi, fu. Qafun fataha qa, qafun kisra qi, qafun dhamma qu, qa, qi, qu. Kafun fataha ka, kafun kisra ki, kafun dhamma ku, ka, ki, ku. Lamun fataha la, lamun kisra li, lamun dhamma lu, la, li, lu. Mimun fataha ma, mimun kisra mi, mimun dhamma mu, ma, mi, mu. Nunun fataha na, nunun kisra ni, nunun dhamma nu, na, ni, nu. Wawun fataha wa, wawun kisra wi, wawun dhamma wu, wa, wi, wu. Ha'un fataha aha, ha'un kisra hi, ha'un dhamma hu, aha, hi, hu. Ya'un fataha ya, ya'un kisra yi, ya'un dhamma yu, ya, yi, yu. To masu sauraro masha Allah, kun ga yanzu mun yi nisa a karatunmu, kuma daga nan mutum zai iya karanta abubuwa, wato zaka fara daukan kowance zaka fara fahimtar yadda karatun larabci yake kasancewa, ko ba haka ba? Yanzu misali, daga nan zaka iya rubuta wani abu kamar haka. In ka dauka ba'un dhamma kaga bu, sai ka dauka wato kaman ha'un dhamma hu, ba'un dhamma bu, ha'un dhamma hu, ya zama bu hu, bu hu. Ko da yake buhu namu na Hausa ba da wannan ha'un bane, da ha ce ba a can wurin, an gane ko? So ga wani abu kuma nan kun ga shinun dhamma shu, ko kuma barin ce shinun fataha sha, da kuma ra'un fataha ra. Kun ga ya zama sha, ra, shara. An fahimta? To haka karatun yake fa, ba shi da wahala insha Allah inda an dage mishi. Ku yi hakuri, wani lokaci za ku ga dhamma ta kan dan boyu kaɗan, ba zan me yasa take yin haka ba, kamar yadda yake anan akan za'un, sai a yi hakuri. Aikin mu na yau shine za a rubuta waɗannan da Hausa, za ku rubuta mun su da Hausa. Kun ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga waɗannan kuma kowanne za a rubuta shi da Hausa, sai mu gani ko kun fahimci abin da kyau. Kada ku manta, idan channel ɗin nan yana taimaka muku, ku yi subscribing, sannan kuma waɗannan littattafan kowane bidiyo idan ka play za ka iya sauke littafin shi a ƙarƙashin link, a ƙarƙashin bayanan da aka yi a ƙasan bidiyon insha Allah. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.